na fito ne daga Bahar al-Huda can wajen tsibirin Bahar ainihin mutanen mu suna yawo guri-guri kasa-kasa a cikin duniya duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa ni ne dai Halid sarkin barayi kai ka san sa ta kashi kashi kake wannan dalilin yasa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da kullun sai mutane sun rasa dukiyoyin su ba tare da an kai kara na gurin wani ko kuma ni naji takaicin abin da nake yi ba yadda ake na yasa na yi mana sai kun kula da kyau na tura police headquarter su turo mana jami'in dan sanda wanda za a turo mana kwararre ne wajen kama barayi kowace irin barawa